kira ni da kanshi. A Najeriya aiki kaje ba kuna ganin Aliko Oil ba? Shi ne wannan Aliko. Ya kira ni ne fa shi na yawan sauraron kamfiya. Sai na ji ina yawan magana akan corruption, ina yawan magana akan maganan cin halal, maganan sai ji kawai yana so ba. Sai ya canza tsarinsa na kasuwa, sai zama komin shi in ba halal bane ba zai yi. Sai ga shi na canza masa tsari kuma sai ga ya kuma samun riba sama da da. Duk abu na banki na cin bashin bankin biya biya sai ga kuma sai ga abin da ta sha sai kira ni sai da ina ba sai ji da ma da yake ce ne yana so ya aiki guda biyu zaɓan ta ya ce yana so ya gina asibiti babba kuma yana so ya gina masallaci wanda zai fara sai ta ci duka biyu da sai ce an ba zai iya biyu lokaci ɗaya ba sai dai ya yi ɗaya daga bayan da sai ce idan inda ake neman asibiti ba asibiti dama nema ake ka fara nasu idan inda ake neman masallaci ba masallaci ko ka fara da masallaci sai fara da asibiti ka san wani irin asibiti ne ashe a cikin AKTH suka kawo mishi aiki wanda gwamnati ne za ta yi na billions ana so a gina kidney center na wace jini complex ne babba na billions wallahi sai ya dauka sai ya fara aiki ya ce lokacin da na fara aikin nan ban ware kuɗin nan sama da miliyan 200 ba na ce zan yi iya abin da zan yi in ya ƙare sai in ba su sai in ce gashi na yi foundation ko bishi ba ya ce mun na rantsi da Allah da na fara aikin har aka gama bai tsaya ba kuma ban daina samun biki ba wallahi malam ya gama aikin nan ya siyo injina da na'urori daga China daga Turai daga ina yanzu komai ya yi da sauran abu ne yana gama sai fara masallacin ya ce tun da dama na ce shi wannan sai wannan ya ce shi tun daga nan ne kawai sai ga ya zama mai tun da baya san ya ce shi bai tabbata na kuɗi yake samu shi kuma ya alkawari duk kuɗin da ya zo ya samu riba zai ce 10% ya shigar da shi to shi sai ya ce mana wannan duk 10% din dukiya na to malam ina so ku ga irin wannan kuɗi idan kuka yake abin da yake jawo mutum ya ci nasara shine yakini yakini shine tabbas saboda yanzu ni yanzu idan ni abokin ka ne ai a kasuwa akwai mutumin da ka yabi shi za ka ɗauka don ba za ka je kasuwa kai kaɗai ba akwai abokin da kana sa kuɗin ka ya sa nashi ku harka tare ka yarda ne ya sa wanda baka yi don ba za ka ba shi to me yasa ba ku yarda da Allah irin haka idan ka yarda da wani zaka bashi ka tura shi ya je maka sayin kaya ka tura kuɗi baka nan ka yi transfer a kawo maka kaya saboda ka yarda zai kawo maka to yaya in Allah ya ce ka ban zan baka me yasa ba ku yi wa Allah to galibin masu kuɗi abin da yake hana shi ne tarbiyyar yake da na je ni can aka tara wasu masu kuɗi na zo musu wa'azi sai na ce musu wani banki ne babba a nan Nijar. Sai suka ce mun ne suna ban su ne. Sai na ce musu Soli, sai suka ce musu Soli banki. Sai na ce musu Soli banki ya fa Allah a wani. Ah malam kamar yaya da za ka yi. Sai na ce musu yanzu za ka iya damu da wani kudin ka a Soli banki. Ne shi ne ba. Sai na ce tamba da wani kudin ka a wurin Allah. Na ce duk kudin ka za mu gara ta tura wasu riba su ajiye maka saboda ka san gobe kan yi ba za ka dauka na ce amma Allah ya ce ka kawo ni in ajiye maka gobe ka dauka ka ka bashi na ce kaga so riban da ya fi maka Allah na ce ai a hankali ne logic to shi ƙarin bayani akan wani shi yasa yau karatu da zan yi akan yan kasuwa ne da amfani tunda an ce mu wuri ne na yan kasuwa to ko idan kuna so ka yi magana kan yanayin yadda wurin ya dace dan ku ji ƙarin bayani akan wannan so bai ma zai jawo ku sauran mutane ba za ka iya kai ka ba kuna bukatar su da